hutu rarara tana nan lafiyar lau ba abin da ya faru da ita. Masu cewa wai an faɗi kuɗin fansa miliyan 900, an faɗi kuɗin fansa biliyan 1, to ƙarya suke yi. Kuma masu cewa wai Baba Kahutu rarara ta rasu, to ƙarya. Abin da ya faru Dauda Kahutu rarara ka yi haƙuri. Babu wanda ya fi ƙarfin Allah ya jarabce shi a rayuwarsa, kuma shi duk mutumin da ka ga ana yawan jarabtarsa to ya ɗaga hannu ya gode wa Allah ma, tunda ita jarabta ma da kake gani ayar hama ce ga Allah. To an yi walƙiya mun ga kowa, an yi walƙiya mun ga kowa inda ya dosa. Masu murna suna cewa a yanka uwar rarara, wanda suke magana arewa na godiya suna ɗauko hoton ma'aifiyarka suna jonawa. Har da wani hoto ma da na gani, wani bidiyo ma wani an ɗauko shi wai a zuwan 'yan bindiga daɗi ne suka kamo ma'aifiyarka, ya saka wando namiji ne ya saka hijabi, suna maka tsiya. Duka yi haƙuri, duk mun gansu. Akwai kuma wasu wanda suna cin amfaninka, kana taimaka musu, mun sani. Mu ganau ne kuma mu ba jiyau ba ne, mun gansu wanda suke murna da abin da ya faru da kai. To murna irin wannan ba daidai ba ne. Shi a rayuwa duk mutumin da abu ya same shi na ibtila'i, musulmi dan uwanka, ka ɗaga hannu kai addu'a kaman kanka kaiwa. Haka zalika in kai murna kai farin ciki kanka kaiwa, saboda kai ma baka wuce Allah ya jarabce ka ba. Kai kuma kabiri mai gemun 'yan iska, ga ka da kamala, amma kamala ka ta zama ta banza, ta zama ta iska, ta zama ta wofi. Kana kiran kanka kai mai tsoron Allah ne. To mun gano ka an yi walƙiya, mun gano ka mun gane alƙiblarka, mun gane ina ka dusa. Allah a bakinka, Fir'auna a cikin zuciyarka, mun gano ka aje wani gemu. Wannan gemun da za ka gane ma, ka je ka zauna wanzami ya kankare maka shi, saboda menene? Ba mutumin arziki ba ne kai. Ka fito kana cewa Allah ya sa a kashe ta. Kai in ma'aifiyarka aka yi wa haka, wannan ibtila'in ya fada da ita, aka zo aka ce maka Allah ya ƙara, Allah ya sa a yanka uwarka ko a kashe uwarka, za ka ji daɗi a cikin zuciyarka? Ai kai ma kana da iyayen, ko ba haka ba ne? Kuma duk wanda ya mutunta iyayen wani, ya daraja iyayen wani, wallahi iyayensa ya daraja, iyayensa ya mutunta. Saboda haka mun gano ku, mun riga mun san zaman da zamu yi da ku. Kai kuma Dauda Kahutu rarara ka mai da komai ba komai ba, saboda menene? Na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Allah ya maka rufin asirin da sai dai wani iko na lillahi. Ka gode wa Allah, saboda menene? Yanzu a cikin waɗanda suke murnan nan da abin da ya faru da kai akan ma'aifiyarka, wallahi wani ne aka kama uwarsa, na rantsi da girman Allah ba a san ma ya za a yi ba. Kai ko alhamdulillah akwai arzikin, akwai rufin asirin, kuma mutumin kirki ne kai, ga taimako, ga tausayi. Masu cewa wai dan riya kake yi, dan menene? In za ka yi kyauta sai an yi posting, in za ka yi kyauta sai an ɗauki bidiyo, su je su yi riyar mana. Mutum ya je shi ma ya je ya bayar. Aiko alhamdulillah. To Dauda ka ɗaga hannu ka ce alhamdulillah. Kuma ma'aifiyarmu, dan ma'aifiyar Dauda ma'aifiyarmu ne, mu 'yan Kannywood, alhamdulillah. Abin da ya faru da ita kamar ya faru da iyayenmu ne. Saboda haka mu alhamdulillah, uwarmu tana cikin ƙoshin lafiya, ba abin da ya same ta, sai kulawa ma da ake bata. Wanda suke ƙarya a social media suna cewa ga iya adadin kuɗin da za a bayar, to ƙarya ne, ƙarya suke yi. Ba wanda ya san me yake faruwa. Mu da muke ciki wannan tafiyar, da muke tare da Dauda Kahutu rarara, mu muna jin komai. Kuma duk abin da za mu fito mu gaya muku ba ƙarya ba ne, gaskiya ne muke gaya muku. Ba ta cikin wata matsala. Masu cewa a kashe ta mutum, sai dai a kashe uwarsa, sai dai a yanka uwarsa. Yawwa, saboda menene? Duk wanda ya daraja tsohon wani, kamar tsohon sai daraja. Haka zalika in ka aibata tsohon wani, kai ma kana nan, Allah sai ya nuna lokacin da za a ci mutuncin naka tsohon. To magana kuma ta Naziru sarkin waka, da ake cewa Naziru yana dariya, yana murna, ya ɗauko hoton babar rarara ya makale, yana ta farin ciki. Naziru ba jahili ba ne, Naziru mai ilimi ne, yana da iyaye, ya san darajar iyayensa, ko ba haka bane? Ba ta yanda za a yi ya fito
ya riga munna dan an kama ma'aifiyar rararara. Wannan 'yan social media ne da suke yaɗa-yaɗan ƙarya, suke yaɗa-yaɗan propaganda, dama su aikin suke na 'yan haɗa masifa. Duk ku kuke jawo mutane masifa, kuke jawo mutane bala'i a social media. To ƙarya ne, Naziru ba jahili ba ne. Tsohon bidiyon Naziru ne wanda yake abubuwansa aka ɗauko aka jona, ake cewa wai yayi wa mahaifiyar Dauda Kahutu rarara, yana murna, yana Allah ya ƙara, yana kaza kaza. To ƙarya ne, Naziru bai yi wannan ba. Naziru ba jahili ba ne, yana dai abinsa na bangaren siyasa tsakaninsa shi da rarara, amma iyaye sun wuce wasa. Saboda menene? Ya san darajar nasa iyayen. Saboda menene? Mun san su, mu ba zance muke dauka na wai na 'yan social media na ƙarya, na neman abinci. Sai sun yi ƙarya suke cin abinci, sai sun yi sharri za su ci abinci a social media. Kuma 'yan social media ku rika jin tsoron Allah, ku rika jin tsoron Allah, ku daina yada ƙarya, ku daina yada propaganda, abinda ba a yi ba. Wallahi akwai ranar da Allah sai ya zaunar da kai, wallahi sai ka maimaita abin da kai a duniya. Kuma wani abin duk kuke ƙara hassasa wata wutar, ku rika kwara menene babar rarara kaza Naziru waye. Tun rannan nake ta ganin bidiyon kun dauko wai Naziru yana munna, yana farin ciki. To Naziru ba jahili bane, Naziru mai ilimi ne shi. Yawwa, gidansu masu ilimi ne kaf. Abin da ya shafi daga Aminu Sera, ya shafi Musbahu mai dawayya, ya shafi kansa, wani abu ne yake nasa can shi tsakaninsa. In ka ya taba rarara to bangaren siyasa ne, amma maganin iyaye ba jahili bane shi, yana da iliminsa kuma mai hankali ne shi. Saboda haka mutane, duk abin da kai a duniya da kake ganinsa, wallahi akwai ranar da Allah sai ya zaunar da kai. Wallahi sai ka maimaita shi. Duk abin da ka yi shi a duniya wallahi bai wuce ba, akwai ranar da zai dawo maka sabo. To mutane mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Fata na gari lamiri. Dauda ka yi haƙuri, kar ka damu. Dauda arziki ne dama. Menene? duk mutumin da kaga irin wannan yana faruwa da shi, to ya daga hannu ya ce alhamdulillah, Allah na gode maka. Kuma yanzu nan Dauda, in Allah ya daga banda za ka yi, wanda suke maka hassada, suke maka baƙin ciki, suke maka sharri, wallahi sai dai kare a kansu. Fatan alkhairi, la haula wala quwwata illa billah aliyal azim. Masha Allah.